Ka gan shi ma iya nan. Allah ya ƙara ma lafiya ɗan Alhaji. Kai kana jin daɗi a duniya ɗan Alhaji. Allah ya ƙara ma daraja. Yau kuma kalba ku ne a Allah ya tafe. ƙara ma daraja ɗan Alhaji. Kana dawo daga nan, dawo daga nan. Ai na gaya maka. Ai baka me ka gaya min ga ɗan Alhaji ɗan Hajiya? Allah ya baka duniya, duniya ta kuce ma Allah ka ara mana duniya lokaci. Wannan aboki na Daushe. Yawwa shi ne Wannan- yana zaune bai da aiki. Ba ni da aikin yi. Shi ne nake to bari Zuciya ta mace take. saboda ka nema masa aiki. Sana mai raushi. Ba damuwa za a duba. Yawa sama min sana mai raushi. Kana ji ba? Yawwa. Zan ba shi aiki. Amma fa da sharɗi. Siyo tsire ko balangu ko gashin nama ko gashin kaza. Wannan ba damuwa. Yawa ina son irin wannan Kana ji aikin. Balma? To yanzu ka san me za yi? Mm, Ka je zuwa karfe 7 in an yi sallar magariba. Wannan gaskiya Ka ne. gane sai ku zo guest house ina ku same ni. To shikenan. Ba damuwa. An gama. Ba damuwa. An To, gama ba damuwa. muna godiya. Ba damuwa. Kai na ji daɗi wallahi. Allah ya ƙara maka daraja. Sai mun zo gidan ko? Kwalba, To shi Ai kwalba, na kenan. gaya ma gaskiya. inda ka zo. Kuɗi ne? Kan Ya bala'i. bada wani abu. A'a kai kuma mu zo neman To, aiki. To shi kenan. Ya dai. Ai na rantsi da Allah. Na rantsi da Allah. Kaga wancan filayen na sabuwar unguwa dama ba a fara tonin conditions ba. Gayan nan zai ci ubansa can zan kai shi wallahi. Ya ma mai da ni ban san me nake ba. Kan bala'i. Ba damuwa. Ya za a kai mu je?